gaskiya na yi ladama sosai hitar da ni ina cikin ƙasata ina samu kaɗan jika biyu jika uku jika hudu har jika biyar ina samu, amma tsakanin da Allah na ta can ƙasar wajen nan ban samu wannan kuɗi. Suleiman Abdullahi est un jeune Nigérien courageux qui, autrefois, gagnait dignement sa vie en vendant de la viande tirée sur la cité universitaire. Grâce à ses petits commerces, il parvenait à subvenir à ses besoins et à ceux de sa famille. Mais, comme beaucoup de jeunes en quête d'un avenir meilleur, Suleiman a décidé de quitter son pays pour tenter sa chance en Mauritanie. Sunana Suleiman Abdullahi, mazamni tawa, ɗan tawa ne ni ƙauyen tawa nake, amma na yi yawan zama Niamey. To ina nan dai mai na dai ina ta ɗan aiki na brochet, ina yin tsire kaɗan sai kuma kawai wani ya bani shawara in gwada tahiya Mauritania. Sai ni ta yi to muna can dai muna ta ɗan aiki dai mun ɗan samu watanni zuwa shekara sai aka fara kame. Yanzu ana nan dai ana ta kame sai Allah sa aka yi wub da mu ma aka kamo mu. To gaskiya kamen nan da suke yi tsakani da Allah ana cutar da al'umma, saboda wasu an ka ɗauko su ba ma a kawo su cikin jama'a, sai dai a zo a aje su cikin daji ba igda dai a ga alamun daji na ana ganin 'yan mutane kaɗan ko tahiyar kilo 100 na zuwa babban gari ko kuma bakin iyaka sai a aje su nan. Wanda bai da kuɗi kuma ya saura can daɗa sai an turo mishi. Mutane da dama gaskiya sun wahala. Malgré les conseils de son entourage qui l'ont dissuadé, pensant trouver de meilleures opportunités, il a entrepris ce voyage difficile. Malheureusement, la réalité fut bien différente de ce qu'il espérait. Après un an de galère sans stabilité ni emploi décent, il a été rapatrié au Niger. Ce retour a été douloureux, mais il en a tiré une leçon précieuse. Gaskiya na yi ladama sosai hitar da ni ina cikin ƙasata ina samu kaɗan jika biyu jika uku jika hudu har jika biyar ina samu, amma tsakanin da Allah na ta can ƙasar wajen nan ban samu wannan kuɗi. Sai dai in samu jika uku jika biyu 500, wata rana ma ko dala ba a samuwa sai wahala. Lokacin da zan tayi an ban shawara ka in tayi, an ce min zauna cikin ƙasa ta in dan nema iya gwargwado in samu abin da ke samu albarka, amma duk ban ji wannan magana ba, nan nuna ni sai na zo. Wallahi har yanzu ban koma sana'a ba saboda ban zaka da komi ba tsakani da Allah. Ban zaka da komi ba, dan da muka taho ma ba mako na inda ambusar ne muka biya na ba mako yayyo mana wata takarda sai fasi saboda iko wanda a bisa iya suna cin kuɗi. Duk inda muka biya maka ba sai fasen nan sai a bar mu wuce. Ambusar shi ma ya yi mana iya kokari na ba mako, ya ba mu 'yan jika 10 ya ce mu taimaka makan mu asiri wanda za mu ci bisa iya. Amma takardar da ya yi mana gaskiya ta amfane mu, don duk inda muka zo muka bara ta ba amsa. Aujourd'hui, Suleiman souhaite tourner la page et relancer son activité de vente de viande tirée. Ce qu'il sait faire de mieux, il aspire à retrouver son autonomie et à reconstruire sa vie dignement. Pour cela, il espère obtenir un petit fonds de démarrage afin de reprendre son commerce et contribuer à l'économie nationale du Niger. Ina son jari wanda zan kama sana'a ta zauna cikin ƙasa ta Niamey Niger hankali na kwance. Abinda aka mana wanda ba za manta ba, yadda suke kamo ka su sako ka cikin mota su sama ankwa, sannan a sako cikin ɗaki, kuma cikin ɗakin kuma kuna cikin mota, babban mota an sa kuna cikin ɗakin, a rihe ɗakin kuma kuna cikin mota, kuma kowa da ankwashi. Wannan gaskiya wannan walakancin wannan ba zan manta shi ba, kowa gaskiya ba. Ina mai ba 'yan uwa shawara dan Allah da Annabi, kowa ya tsaya cikin ƙasa ta ya nema. Cikin ƙasar ka nan na kake da yanci, kake lokacin nan na za ka yi magana a saurare ka.
can ƙasar waje in ka tayi in kai faɗar ɗan ƙasa ma in ka zo kwamseriya ko sauraron ba ma a sauraren ka kawai kama kana za a sa ka cikin kwamseriya a ce mai shi ya tiye shi wallahi abin da aka kenan